Qur'ani ne ya ce abi sunna, Qur'ani ne ya ce abi fiqh. Za malamai ku fita ku zama fuqaha ku zo ku yi ma mutane gargadi. Qur'ani ya ce sai mun bi fiqh ba muna bin son ranmu bane. Saboda haka in muna son mu samu fa'idan bin Qur'ani nan mu ga yanda Allah ya ce ma ahlul kitab ba mu ba, in sun tsayar da Taura da Injil Allah ya ce lalle za su ci daga sama za su ci daga ƙasa kuma ni'ima za ta zo musu ta ko ina. Ashe kun ga maganin talauci kenan. Mu haɗa kanmu na ɗaya tauhidi, mu tsaya kan tauhidi. Duk abin da zaka yi musulunci baka da tauhidi ko kayakin maza. Shi yasa mai al-Akhdari ne yake cewa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf ne littafin Akhdari. Tun kafin ayi wani maganar izala, tun kafin dan fodi ya zo dan littafin ne yake wajen shekara 900 da wani abu. Tashihul iman, mu gyara imani. Dole sai ana gyara imani. Bayan imani ya tsayu sai kuma ibada ta zo, ita kuma ibadan din ta zama wafqa bis sunna. Cikin risala yana nan magana ba ta isa sai ta dace da sunnan manzon Allah be, domin duk wanda ya wani aiki bai dace da sunna ba aikin banza yi wahala yi. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ta dace da sunna. Wurin kokarin sunnan ne fa za ku ga malikiya suna tsanani don kokarin tsare sunna ne fa. Dan sun san me bid'a tana da wata kofa da za ta shigo. Kun ga kamar rufin kwano ne. In akwai hudan kusa aka yi ruwan sama, ruwan zai shigo ko ba zai shigo? Zai shigo ko? Da me kamata yi? A samu wani abu lillike ko? To shi ne Malik bin Anas suka gane in mun tsaya mu ce kowa ya ce annabi ya ce shi ne za mu yi aiki da shi, to lalle ta wannan kofan nan cewa annabi ya ce lalle bid'a za ta shigo. Saboda haka dole mu bi mu lillike ta mu toshe ta menene, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ce in sunna ta bi ma araftu abinda kuka sani na sunna ta to ku rike bima araftum abinda kuka sani. Ta ce to in ba mu san wannan sunna ba to za mu aiki da ita ba dan kar bid'a ne. To me zake tsoron bid'a? Domin ba ta da amfani. Sannan kuma duk bid'ar da ta kai mutane suka rabu ta wuce da bid'a ta koma kuma raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ya raba al'ummar Muhammad dan wuta ne. Duk wanda ya raba wannan al'umma dan wuta ne.